yana daga cikin mafiya alkhairin abinda mutum zai tsayo akan kafansa a rayuwa shine taimakawa maraya. Mu yi kokari mu shiga hidimar marayu. Wadda ya samu matsayi na ɗaukan ɗawainiyan maraya baya komawa da baya. Ba a taba kuma wadda zai tasa maraya a gaba ya cuce shi ya zalunce shi kuma ya haye ya kai tudun mun tsira ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ana wa kafilul yatim fil jannati kahatain wa ashara bis sababati wal wusta wa farraja bainahuma shay'an. Annabi yace da ni da wadda ya dauki dawainiyan maraya a gidan aljanna, annabi yace tsakanin mu kamar haka. Za a kai shi matsayi, gida, daraja kusa da inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake. Man damma yatiman, annabi yace duk wanda ya dauki dawainiyar maraya lahu aw li ghairihi, marayan nashi ne ko na waninsa ne, nashi shine kaninsa ne, babansu ne ya mutu ya bar kannansa kanana sai ya dauki ɗawainiyansa. Lahu dan wansa ne, lahu dan kaninsa ne, lahu dan kanwarsa ne, mijinta ya mutu ya bar marayan, ko yassa ce mijinta ya mutu ya bar marayan, babbansa ne ya mutu ya bar marayan sai ya dauki ɗawainiyansa. Auli gairihi, ko kuma marayan bare ne ba abin da suka hada na zumunci. Hatta yughnihillah, ya rike marayan nan har Allah ya wadatar da shi anhu, ya kama kasa ya tsayo akan kafansa, shi ma ya zama mutum. Annabi ya ce wajabat lahul janna, wadda ya dauki ɗawainiyarsa, annabi ya ce aljanna ta wajaba. Ba fa zai shiga aljanna ba, annabi ya ce dole zai shiga aljanna.